Wata magana ta dawo, wata magana ta. Alaikum salam. Wai kana rufe gidan naka kenan? Ai yanzu shi gidan daman na wani yaro na ne ana ce mai SD. SD? Sagiru. To yanzu bani yayi wai ce shi yana so wai a saka mai tiles. To mu kuma daman mu ka san bangaren dangin mu. Mu daman tiles wai kar ka dauka wai ko zuwa zai kasuwa a ji can a so shi a kwali a saka. A'a. To ku ya kuke yi wani tsarin ne daban? Iri ne da shi yadda zaka shuka tiles din ya fito. Wanda kake so daman lokacin da ka shuka zaka rubuta an fari kake so sai ka rubuta fari kake so. Yanzu haka na shuka kafin ma na baro har ya dan fara tsiro na ga ya fara bin jikin ginin. Wani wajen naka je ne? Kuma shi tile din shi yaron ma da zaka san shi ana ce mai Sagiru tele ne. To ai ta kwana gidan sauki. To Allah sarki. Ni ma na gama gidana. Kaga da in je in yi wahala in siyo ai gara in ja ka mu je ka shuka ma. To kaga idan na je kafin na shuka maka zan shuka maka na filasta tukuna filasta ta fara fitowa sai gidan yayi filasta sosai. Kai ai sabon tsari ne. Wani sabon tsari ne nan da fito shi kanshi ezin da nake maka bayani lokacin da yana koyan dinki. An taba fa binne shi a cikin kyalle ba a sani ba sai da ya sati biyu da aka fito da shi da ya fara atishawa yadda ta atishawa sai an jima to